da ƙauye a tare. Kyalanin in adawa kama aikin kabo ne. Ashe, ayya mana, na gode dar kai na gudu ne. Sarkin waka na mai malamu ne da mutum. Ya aikin ka hujjar ka buni, sanan hujjar ka aikin ka buni. Aikin ka hujjar ka buni. Yanzu dai bayanin kwarai zan yi ku zo mu yi rubutu. Aikin ka hujjar ka buni. Duka sauri na shuka za ta saurari kabtu. Aikin ka hujjar ka buni. Fatan da ba mai batun tuni yau ba damun wahaltu. Aikin ka hujjar ka buni. Ga misalan gwarai a jihar mu mun wa'azantu. Aikin ka hujjar ka buni. Ga ayyuka na gwamnan mu mun riga mun karantu. Aikin ka hujjar ka buni. Kolo ka bar yin tunani dan da sauran ka satu. Aikin ka hujjar ka buni. Bar kushe gwamnan mu, abu misalin mu, abubuwan jihar tamu, ba mai madubin mu, sakon da munin mutum da cikin jiha ba shi wasa. Aikin ka hujjar ka buni. Da mulu mai taimako ne kuma ya zarce wasa. Aikin ka hujjar ka buni. Ya ce da ni in faɗa a mai mala ya kare kansa. Aikin ka hujjar ka buni. Tun da dai ya yi aiki kyale turmi da casa. Aikin ka hujjar ka buni. Masu neman alawa ku zo zuma za ku lasa. Aikin ka hujjar ka buni. Kai bishiyar ta yi girma tun da dai ta yi rasa. Aikin ka hujjar ka buni. Aikin ka hujjar ka bar masu zagin ka. Hujjar ka aikin ka mun bi hanyar ka. Yayi na gwani ga ka dole yaban ka ne in yi oga. Aikin ka hujjar ka buni. Aikin ka za mu zana domin a bar mana burga. Aikin ka hujjar ka buni. Kai yi kwalta guda uku can fotis kun mu hanga. Aikin ka hujjar ka buni. Har ya yi kwalta guda biyu can garin Guriyarga. Aikin ka hujjar ka buni. Ni na ga kwalta guda biyu muni yadin mu hanga. Aikin ka hujjar ka buni. Ya yi kwalta guda biyu gaishuwa za mu dirga. Aikin ka hujjar ka buni. Mu duba aikin shi, kuma ma akwai gashi. Har mu da aikin shi, idan duku gaida shi. Wani gari da aikin shi, mai mala Allah saka da kyauta. Aikin ka hujjar ka buni. Bakar malam matarijin mai ja da aikinsa gata. Aikin ka hujjar ka buni. Zanna Zakariya mai malamuniya musu kwalta. Aikin ka hujjar ka buni. Sannan cikin sukul of nursing kubar mannake ta. Aikin ka hujjar ka buni. Kwalta ta zamani an yi cikin gidajen mugata. Aikin ka hujjar ka buni. Wato cikin ginin estate din mu aka manna kyauta. Aikin ka hujjar ka Balangu buni. za mu yo zance. Gurba bikin tace. Maganan an yi lainon ce. Cin busko hujja ce. Kwalta zuwa can ta gali na bunu kun yarda. Idan ya yi aikinsa ne. Aikin ka hujjar ka buni. Na gode madalla karɓar kushe tun da gwamna yana kokari yan kungi to ku ja da maraba guri ya yan baki ba ku canja kalar mai guri da kun dage da na ga gwamna yana haguri